Sunana Ibrahim Muhammad Kila SSA Community ne mai girma shugaban karamar hukumar Tarauni. Yau rana ce da muke matukar farin ciki da alfahari da ita inda Honorable M Nasir Ja'o ke sauki alƙawari da lokacin da ya zo sauka. Yau gashi nan na zo da kuɗi dindin naira 800 na miƙa wa mahaifin wannan yarinya. Wannan ba karamin abin ci gaba bane, abin alfahari bane saboda Annabi ya hore mu da mu tarbiyyar da ƴaƴan akan san Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani. To yau gashi ya ba wannan yarinya 800 za ta je Umara, wannan ba abin karamin abin alkhairi bane. Amma lokacin da yayi alƙawarin zai bayar da waɗannan kuɗi kun tsammaci cewar za a cika alƙawari? To magana ta gaskiya muna sa rai za a cika saboda gaskiya ba wannan ne na farko ba. A baya alƙawari zai taimaka wa matasa a bangaren jam yayi. Ya ƙara yin alƙawari akan WAEC da NECO yayi. Ya ƙara yin alƙawari akan cewa harkar kwamfuta ne za a taimaka wa al'ummar mu an yi. Hakan ta sa magana ta gaskiya a duk lokacin da ya alƙawari gaskiya muna da yaƙinin zai cika alƙawarinsa, mutum ne mai cika alƙawari. To yanzu wani irin fata kuke da shi akan wannan bawan Allah? To magana da fatar da muke Allah ya tabbatar masa duk wata bukata da yake ci, saboda magana ta gaskiya a wannan yanayi da muke ciki muna so duk mutumin da ya samu shugabanci ya kasance abin da ya samu na al'umma ne shi muke nema. Kuma mu karamar hukumar Tarauni alƙawarin nan muka samu sato da mutane Abuja amma su su mata alƙawari. Amma M Nasir ya nuna cewa shi mutum ne mai alƙawari tun a ba, in Allah ya sa ya tabbata akan kowace irin matsayi ne to ba zai manta da jama'a ba. Shi yasa Tarauni lokacin gwamnati ta dauka duk inda kai magana M Nasir Ja'o ake. Saboda ba yayi ba ɗaya ba biyu ba, yayi jan taimaka matasa akan harkar jam yayi akan ce NECO da WAEC yayi da harkar kwamfuta yana yi, ga wannan ma a gaban ku aka kuma yau gashi Allah ya kama lokacin da ake tabbatarwa. Saboda kamar roƙon Allah ya sa duk abin da ke da bukata ana tabbatar masa da alkhairi.